Ranar 4 ga wata na Nuwamba nake tunawa. Ranar da mai martaba sarkin Katsina yayi naɗin. Ƙungiyar cigaban matasan gundumar ƙetare wadda aka fi sani da suna Kedema na farin cikin taya hakiminsu mai girma kanwan Katsina hakimin ƙetare Alhaji Usman Bello Kankara Yamnai murnar cika shekaru 25 bisa karagar sarautar kanwan Katsina wanda marigayi mai martaba sarkin Katsina Alhaji Dr. Muhammad Kabir Usman CFR ya naɗa shi a irin wannan rana ta yau 4 ga watan Nuwamba shekarar 2000. Ranar 4 ga wata na Nuwamba nake tunawa. Ranar da mai martaba sarkin Katsina yayi naɗin. Babu shakka mai girma kanwan Katsina ya kawo ma al'ummarmu ci gaba masu yawa a cikin waɗannan shekaru 25 kamar a fannin ilimi inda aka gina makarantun sakandare a dukkan garuruwan magaddai da koyar da matasanmu ilimin na'ura mai kwakwalwa wato kwamfuta. Fannin kiwon lafiya ma al'ummar gundumar ƙetare sun shaida domin suna amsar rigakafin polio ga 'ya'yansu. Har wa yau an samar da cibiyoyin kiwon lafiya ga kuma samar da tsaftataccen ruwan sha da tsaftataccen muhalli, samar da katin ɗan ƙasa da bunƙasa aikin gona da kuma gina hanyoyi daga Gora zuwa Ƙetare zuwa Kankara da kuma daga Dayi zuwa Gundawa zuwa Wawal Kaza da kuma sauran ayyukan more rayuwa da dama wanda ba za su iya faɗuwa ba cikin wannan sanarwa ba. Wannan ƙungiya ta Kidema tana fatan alkhairi ga mai girma kanwan Katsina hakimin Ƙetare Alhaji Usman Bello Kankara MNI a shekaru na gaba domin al'ummar gundumar Ƙetare su gaba da amfana da jagorancinsa. Allah ya ja zamanin mai girma kanwan Katsina hakimin Ƙetare Alhaji Usman Bello Kankara MNI. Allah ya ja zamanin masarautar Katsina, Allah ya ja zamanin jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya. Sanarwa daga shugaban ƙungiyar Kedema Comrade Mudansir Lawal Gurbi da sakataren ƙungiyar Comrade Abdulaziz Muhammad Ƙetare. Turan giwa ka tsatar ku.